irin cin mutuncin da ƙasar Nijar ta yi wa Muhammad Bazoum. An ci mutuncin Muhammad Bazoum sosai a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Da inda ya shiga cikin ƙasar mutunta Muhammad Bazoum ake yi. Har ila yau dai abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, Muhammad Bazoum ya kasa gane kansu. Shigar da ƙara akan Muhammad Bazoum akan irin abubuwan da yake yi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ƙasar da take mulkar ƙasar Nijar ta ba wa Muhammad Bazoum umarni domin ya sauka daga kan kujera ya ba wa sojojin ƙasar Nijar domin su ci gaba da gudanar da aiki. Yanzu haka an kai Muhammad Bazoum kotu domin kotu ta hukunta shi akan ƙin sa hannu da ya akan wasu takardu na saukar da kan kujera. Bola Ahmed Tinubu ya tura wannan ƙungiyar ta ECOWAS domin ta je ta ci irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ko jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma haka kotu ta ba da umarni domin Muhammad Bazoum ya koma kan kujerarsa akan irin abubuwan da suke faruwa. Daga bisani in ya so ya sa hannun akan kujerar. Muhammad Bazoum dai har yanzu ya ƙi sa hannu akan wa'annan takardun da aka umarce shi ya sa hannu. Bola Ahmed Tinubu kuwa ya tura wannan ƙungiyar ta ECOWAS domin ta je cikin kotu ta ji irin abubuwan da yake faruwa a cikin kotun. Har yanzu dai Muhammad Bazoum yana rike a cikin bursin domin Muhammad Bazoum ya shiga bursin ba su ɗaya ba su biyu ba. Saboda sojojin ƙasar Nijar sun kama Muhammad Bazoum bisa laifin cin amanar ƙasa da ya yi ta Nijar. Irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar har yanzu dai kotu bata ba da umarni domin Muhammad Bazoum ya ci gaba da aiki a cikin jamhuriyar Nijar ba. Bola Ahmed Tinubu ya tura sojojin Nijar domin su je su abubuwan da ya kamata a cikin ƙasar domin duk da ƙasar su ce su je su koma cikin barak su ci gaba da gudanar da aikin da suke yi. Daga bisani kuma abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar an kai Muhammad Bazoum kotu domin kotu ta hukunta shi akan irin cin mutuncin da ya wa ƙasar. Bisani dai kotu ta haɗa wasu hujjoji masu amfani domin Muhammad Bazoum ba shi da laifin komai. Ƙasar da take mulkar ƙasar Nijar ta fito ta yi magana da sojojin ƙasar Nijar domin su karɓi mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Sojojin ƙasar Nijar sun karɓi mulki daga hannun Muhammad Bazoum, har yanzu kuma rigima tana nan ta ɓarke domin za a yi yaƙi wanda ba a taɓa yi ba. Daga bisani kuma an ce Muhammad Bazoum ya saka hannu a wasu takardu ya ƙi sakawa, shi isa suka kai Muhammad Bazoum kotu domin kotu ta hukunta shi akan irin abubuwan da ya yi na ƙasar Nijar. Bola Ahmed Tinubu ya ƙi sa hannu a wasu takardu domin ƙasar Nijar su ce inda Muhammad Bazoum ya saka hannu a takardun, Bola Ahmed Tinubu shi ma na hannunsa ya saka, za a yi yaƙi wanda ba a taɓa yi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ba. Daga bisani kuma irin shirye-shiryen da ƙasar Nijar take yi domin sauke Muhammad Bazoum akan kujerarsa ta ƙarfi da yaji. Yanzu kuma kotu ta ba da umarni domin a hukunta Muhammad Bazoum akan irin abubuwan da ya yi wa ƙasar Nijar. Kuma kotu ta ce Muhammad Bazoum ya sa hannu a wannan takardun ya sauka daga kan mulki ya ba wa sojojin ƙasar Nijar domin su ci gaba da gudanar da aikin da suke a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Daga bisani dai Bola Ahmed Tinubu ya tura sojojin jihar Kano domin su je su abubuwan da ya kamata a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma irin yaƙe-yaƙen da ake shirye-shiryen yi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar akan Muhammad Bazoum ne. Saboda Muhammad Bazoum ya ƙi sa hannu a wasu takardu da suka umarce shi ya saka hannu a kai. Duk da irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar har yanzu dai Muhammad Bazoum ya ƙi ba da haɗin kai domin ya sauka daga kan kujerarsa salin alin sai sun hukunta shi akan irin abubuwan da ya musu. Yanzu kuma kotu ta yanke hukunci bisa laifukan da Muhammad Bazoum ya yi. Masu sauraro dan Allah dan Annabi muna roƙonka in shigowarka cikin wannan channel ɗin tamu farko ka danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan ne zai sa ka dinga samun labaranmu akai-akai. Har yanzu dai kotu ta umarci da Muhammad Bazoum ya bada takaddun da ya rike a hannunsa domin cewa zai sauka da kan kujera salin alin ba sai an mai wani abu ba. Wata majiya mai ƙarfi ta sanar mana da cewa Muhammad Bazoum ya sauka da kan kujerarsa bisa wasu dalilai kwakwara da yasa ake cewa Muhammad Bazoum ya aikata laifuka manya. Har ila yau dai Muhammad Bazoum ya ƙi fitowa ya faɗi laifin da ya yi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar.
Wasu na cewa Muhammad Bazoum zagin shugaban ƙasar Rasha yayi, kuma wasu suna cewa zagin shugaban sojojin ƙasar Nijar yayi. Yanzu kuma Muhammad Bazoum ya fito ya faɗi laifukan da yayi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ƙasar da take mulkar wato Nijar ta fito ta yi magana da wato shugaban sojojin ƙasar Nijar akan karɓar mulki da yayi daga hannun Muhammad Bazoum. Dama su suka bawa wato sojojin ƙasar Nijar umarni domin su karɓi mulki daga hannun ƙasar Muhammad Bazoum. Rigimar da har yanzu bata mutu ba akan kotu ta ba da umarni domin Muhammad Bazoum ya sauka daga kan kujera. Irin cin mutuncin da ƙasar wato Nijar ta yi wa Muhammad Bazoum ya ce ba zai taɓa mantawa da irin cin mutuncin da ƙasar ta yi masa ba. Masu sauraro da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun ingantattun labaranmu zafafa da zarar mun ɗora. Kuma muna roƙonku don Allah don Annabi da ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo ku ji irin masifar da take afkuwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Muhammad Bazoum dai ya ce duk abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar laifin wato Bola Ahmed Tinubu ne da bai kawo mai tallafi ba. Yanzu kuma da masifar ta kai masifa, Muhammad Bazoum ya ce yanzu Bola Ahmed Tinubu ya haɗa wata ƙungiya mai suna ƙungiyar ACOS ta shiga ƙasar Nijar domin ta ji irin masifar da take afkuwa a cikin kotun da za a yanke wa Muhammad Bazoum hukunci. To masu sauraro anan za mu dakata don Allah don Annabi da ku biyo mu har ƙarshen bidiyo ku ji abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar.